Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minash shaitanir rajim. Suna na Honorable Garba Muhammad Sabon Gari man Makarfi, dan takarar majalisar tarayya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Makarfi da Kudan cikin jihar Kaduna. Ina son yi amfani da wannan dama in jawo hankulan al'ummarmu da jama'a baki ɗaya bisa wata farfaganda da take yawo akan cewa ni Honorable Garba Muhammad Sabon Gari na janye takara ko zan janye takara. To wannan maganganu da suke fitowa ban yi mamaki ba, saboda sun fito daga bakin yan adawa ne. Yan adawa nan kuma sun manta cewa da jam'iyyata da NNPP da jam'iyyarsu dukkan muna cikin jam'iyyun adawa ne, ba jam'iyya ne mai gwamnati ba. Kuma ina ma Allah subhanahu wataala godiya da yake ni an fi kallon jam'iyyar tawa ma ba jam'iyya mai gwamnati ake kallo ba. Wannan muhimmiyar nasara ce a gare ni da magoya bayan mu baki ɗaya. Kuma ina son in ƙara tunatar da al'umma cewa wannan takara da nake yi ba takara ce ta Garba Muhammad Sabon Gari ba, takara ce ta al'ummar ƙaramar hukumar Makarfi da Kudan baki ɗaya. Saboda haka dukkan wani abu da za su ji na farfaganda su yi watsi da shi, saboda muna cikin nasara, cikin yardar Allah, cikin hukuncin Allah, kamar da muka fara cikin nasara. In Allah da za mu kai ga nasara, za mu yi kuma nasarar zaɓenmu cikin nasara. Ina son ƙara jawo hankulan al'ummarmu su rabu da wannan farfaganda da ake yi, saboda mai nasara baya faɗa, mai nasara baya farfaganda. Kuma insha Allahu waɗannan masu farfaganda ba za su cimma da nasara ba. kai ta ganin su baki yaudara ta kare yau da yi makarfi ba mai ba ta kuɗi ya diyo da ce da ya murmushin banzaniya